ba kun ga manya ne a gaban ku ya hakuri yawa kai da mana yi ne da dan aibo kanka yawa ma hajja ta kika da zaka wannan kiba ne ya mata da wannan kiba ya wa hajja da wannan kiba ya wa hajja da tana Allah ya kare Allah ya kiyaye Allah ya kare ta haɗe da wannan Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye wannan jami'a da ba da yawa baba yawa baba yawa baba suna ta nuna farin cikin su na ga hajiyoyi daban-daban a wannan wajen suna ta nuna kara to an zo kai da sarki har da ne ko fulani sun zo kai da sarki da sandunan su sun zo kai da sarki sarki yana ainihin wato gaisuwa yana ban gajiya gare ku ya zo gaisuwa hajiya ta zo ta kai da sarki to gaisuwa da sarki da mai martaba mai girma a wannan waje domin shi muka zo wannan waje to fata alkhairi da farin ciki a wannan waje suna wa sarki Allah ya ba shi rikon wannan sarauta da Allah ya ba shi kofa sabon salo kiran sallah da yake yawa to mun gode yau na ga sabon salo wallahi na ga sabon salo to hajiya ta ce ta masa mai sama kai DJ wani ubanka dan jira dan Allah aka ce a gyara sarki bai ban kalla kai kudan mazo ne kansa bige kudan mazo kai kudan mazo kare a bige landa muna so ne martaba ya kalli wannan wasa da za a yanzu hajiya sai kun dan tsara fada ba kudan kare mutu wannan da an tumu kudan tsara fada ba da me martaba nake so in ga ya bude hakoran nasa mai kakal ya kalli wannan wasa da za a wajen nan to ku kina mana mai taba ku kina mana mai taba yawa za a fara yawa za a yi mana kiɗan mai taba kenan nan sai kun dafu da kun tara sifika ku dan ji ba Allah bin ya labare mana gado